akwai wasu dabbobi da Allah subhanahu wata'ala ya ambata a cikin Alkur'ani mai girma, kama daga waɗanda suka halatta a ci naman su har izuwa waɗanda ba su halatta a ci naman su ba. Dabbobi sun kasu kashi-kashi, akwai na daji, akwai kuma waɗanda za a iya ajiyar su a gida. Hakan akwai rukunin dabbobi na ruwa da suke iya rayuwa a ciki da wajen ruwa. Lamli wato tururuwa a larabci, a turance kuma ant, dabba ce daga cikin dangin kiyashi da ta sha bamban daga duk wasu halittu na ƙwari. Tururuwa tana cikin dabbobi masu hikimar gaske da kuma abin ban al'ajabi. Tururuwa suna da tsarin zamantakewa mai tsari wanda ya shafi haɗin kai, suna gudanar da aiki a tare wato teamwork. Tana da tsarin shugabancinta, inda mace ce take mulkar su bi ma'ana sarauniyar su. Hakanan mata sun fi mazan girma. Idan ruwa ya yi ruwa, tururuwa tana komawa can ƙasa-ƙasa. Bi ma'ana idan ruwa ya yi ruwa muddin mutum ya faɗa gidan tururuwa sai an zaro shi domin ba a iya fitowa da kansa don ya yi zurfi da yawa. Tana iya cizo amma cizonta baya ratsa jini. A cewar wani bincike da aka gudanar an ce, tururuwa na iya baccin awa 4 da minti 48. Masarauniyarsu tana iya rayuwa kimanin shekaru 15 a doron duniya, yayin da sauran kuma sukan iya rayuwa kimanin shekara 7 a duniya. A cikin Alkur'ani mai girma a suratul Lamli aya ta 18 zuwa ta 19. Wata rana Annabi Sulaimanu alaihi salam ya fito da tawagarsa za su yi rangadi ciki kuwa har da aljanu da mutane da kuma tsuntsu wato alhuda-huda. Sai da suka zo kusa da gidan tururuwa sai wata tururuwa daga cikinsu ta ce musu, ya ku ƴan uwana tururuwa, ku shiga gidajenku saboda kada Sulaimanu da tawagarsa su taka ku ba su sani ba. Annabi Sulaimanu alaihi salam da ya ji haka sai ya marmashi da kuma godewa ubangijinsa da irin wannan ni'imar da ya masa, har ma ya ce wannan falala ce daga cikin falalan mahaliccinsa. Tururuwa dai tana iya haihuwa ta hanyar yin kwai, hakanan suna iya yin magana a junansu. A cewar wani bincike da aka gudanar an ce, idan ɗaya daga cikin tururuwa wato ant suka mutu, suna ɗaukar shi su je su binne shi. Suna da tarin ma'aikata da suke musu kowane irin aiki. Tururuwa dai na yawon dare musamman a lokacin kaka, inda take jidan abincin da za ta tanada na tsawon shekara guda. A ƙarƙashin ƙasa take gini, wanda hakan yasa take fitowa da ƙasar da ta wawure can cikin ƙasar, inda take kewaye bakin ramin da shi ta yadda ruwa ba zai shiga ba. Idan kuma ta yi wannan kewayen, babu wata ciyawa da take fitowa a kai, sai dai daga gefe. Idan tururuwa sun tashi neman abinci, ɗaya daga cikinsu ake wakilta wato wacce za ta yi supervising, bi ma'ana wacce za ta gano inda abincin yake sannan ta zo ta sanar da sauran ma'aikatan su bita. A yayin da suke neman abinci kuma ko da an kashe wani nasu a wajen ɗiban abincin ba sa damuwa, haka za su ci gaba da hidimar ɗiban abincin nasu. Amma idan ba neman abinci suke ba, in aka kashe ɗaya daga cikinsu suna taruwa ne su ɗauke shi. To wannan shine kaɗan daga cikin labarin tururuwa. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da ni Sadiqat Aisha Umar S.Meamalari domin jin sauran nau'in dabbobin da aka ambata a cikin Alkur'ani mai girma kuma da irin ni'imomin da Allah ya musu. Da fatan za ku danna mini subscribe sannan ku danna mini ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shirye na da zarar na ɗaura.